ya haƙuri ba ni da abin baka babu abin da nan ko ni ba sai na kwanta ne bacci a wannan kwanan naka ba turawa wani iskancin da ya zara kirawo ni yau na ga ta kaina wai layar zana ta kasa da baban hela ya ce na ga ta kaina ni wallahi Allah ya gama dawa ya ce ka kira ni rabo ne ka kada shi to an da rabuna ko ne ya karana mun kwayo da an da rabuna tsara da kai mun rashin kunya da kai mun mai ya wanda ga ya kai mun tsara dawa ya ce ka kira ni yau na ga ta kai ba ka ban ba ka bani ba ko ka kira ni da baka ne babu na ce kai haƙuri Allah ga mura da karra da hankali sai mun kwayo kaga mara kunya mara mutunci fitsararre wannan wani irin almajiri ne da ka zo da tsatsayi shi ke nan yaron nan sai karya ni da yanzu ina kwanci mara kunya kawai sai ka ɗauko wannan shanta neman abu wani ba sai na kwanta ne bacci a ciki ba yau na ga ta kaina wai la dana ta kasa ɓadda baban gida ya ce na ga ta kaina wani ɗakin wai ko ba gida ya shiga bane yawwa ya aka yi to tana zuwa to na gode kai zo sai na baka ai ba ni na baka ba Allah ne zai baka kana da akwai canjin 1000 ka dauki mutalabi naira 40 ka kawo 900 da naira 60 sai dai ka samu ya sai dai na samu ai ko da mai aka zo sai dai ka bani da kudi na je ka da Allah ka ya ta ba an kya baka ka ko rika ta na batar ma kullum saboda ga moti ke dauki 1000 na baka saboda dan gidan sarai ne ni kenan ko in baka 1000 ka canza gari yanda kan ruwan barayin kajin nan in baka 1000 a wannan lokacin Allah ya taimake ki amarya tare da ango a ina da wasanni da a'a kuma ba fa ai fata ne na alkhairi ko ko dai ina wuni lafiya kalau lafiya lau lafiya kalau lafiya kalau lafiya lau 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 Allah samu dace Allah samu dace ai da yake idan na ganki sai na ji zuciyata gaba ɗaya gurasa ce a ciki sai na ji sururi sai na ji annuri ka samu sana'a ya ka samu sana'a na samu sana'a na dan ji daɗi wallahi na samu sana'a wace kala kuma yanzu ni sana'a tawo babba ce saboda akan titi nake yawo ba dare ba rana a kuma titi Allah fa kwandasta ne ni ka ce an kwandasta ne ni na mota kuma motar ma babbar mota wace iri tirela ya tirela babbar dai ayo babbar ayo ke san da yake ita ayo ita ce yan lagiriyo a mota ai mutane ne ba su gane ba ai wannan tadin wannan girman na lagiro ai ba ita ce babba ba ayo ita ce babbar ayo mai kamar dutsen guga wacce iyayen mu suke cewa dutsen guga ita ce babbar a sai da ranar aure dama a gidanmu an ce idan har baka samu sana'a ba saboda na kafe kuma in dai ba zan aure ka ba sai dai ka karɓi kayan kuma kafin zan je in gai da umma in ce mata kuma zan yi miki alƙawari in Allah da kafin ɗaurin auren mu wallahi na koyi mota Allah ya yarda ni zan ɗebi ɗan ɗiban aure dutsen guga an tana gudu ran ta ya ɓata har hayaƙi take yi yasa ake ta ɗaya ta dutsen guga saboda hayaƙi saboda goge kaya akwai goge titi dama can kaga wannan saurayin da keke yake zuwa sai in je gida in tabbatar da shi in je yadda za a yi yanzu kuma nan gurin da Allah inda yanda za a yi ko irin taron dangi din nan ne ki ga wa tsohonki babanki da Allah a samu mutane da Allah a ebo fatanyu da magirbai da magaudi da Allah a leburin din gurin nan saboda za mu wasa da mota za ki ga yadda ake shiga tukunyar dan wake da babbar mota jiya ma da muka yi lodin darki to ni na jamu kai ka jamu na jamu sai da muka zo gangara sai na kasa gane burki sai direban ya ce mai fakin ya karba na dai kwarai kuwa har tukunya a yadda za ki ga yadda ake hawa daren mai sai da na alkama da babbar mota alkaji ke ba a koɗe da jirgin dambaro irin jirgin dambaro na da ake ake titi sai an yi wasa da shi a nan gurin za ki ga yadda bature yake tuka mota da ɓari kwaya ɗaya zan tuka direba zai tuka mota ya tsaya da tayar baya kwaya ɗaya guda uku suna kallon hadiri zan je in koma za ka koma zan koma zan koma sai a gaya wa gwagwa da Allah ina gaishe su a yanzu kin ga da yake na fara sana'a ba wai ki gani da babban kuɗi wallahi farare nake zaro Allah fara ce da wannan
na ce wannan ai mai sana'a ba mutsiyaci ba ne haka da yake komai ya kan kama kai ga guda biyu ne ba mu ɗaya ce wani ƙwarai kwa wannan ai da yake komai kin san da yake komai a rubuce yake shi wannan din wannan dakta Ilemun Isan shi kuma wannan ɗayan Alhaji Aliyu mai Borno kenan ɗaya ba ɗaya bahaushe ne ɗaya kuma nake jin babarbare ne ko da yamuri na kun da wani kance to nake jin yamuri ne ai zai rike rewa kuma an kaje banki tana kawa 1,300 wannan rubuta ƙwarai kwa an gode madalla ana saka alheri madalla ka gaida gida madalla sai mun abin nan kuma akwai alƙawarin da na miki na waya na miki alƙawarin a bar magana sai ran da kika tare wallahi ran da zan baki waya wani irin waya kuma waya ta abin nan hansa saboda idan mun yi lodi ki ja ina miki yabba ka gaida gida shikenan ko za ki ɗan raka ni to ban zan dan taka ko kuma dai mu je kai raka ni Allah ku je raka ni wata sabuwar soyayya to kuma rayuwar duniya gaba ɗayan ta ai da mu haka ina almajirin da yake bara ni ne ina almajirin yi wallahi da wannan abin kwasa kashi kake kome almajirin ni ne maraya ta maraya wurin ki jirki sai ma abinci wannan kana bara da wani zama dole kwace abincin gida kokari ka wajen fara haka ya da abinci da Allah cika ma na ko gidan sai da abinci ne na an gaya ma yawa a duniya yawa kin sa buhu na ya fada wallahi shi sai aka to a sai aka ce ki da ba abinci na gaba ɗaya ki ba alhaji ya ni a ne da ake da da ya ba ita anan take a kula take Filas sun ɗauki guda. Filas sai mun hauka. Ko kwarto ne ya kai. Ya uzu bi galabin la tamar mun shirin wagaraka. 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 Don wannan iskanci haka ake kidan. Na ƙara ganin ka kada gidan nan. Ki ce ki shi sa abinci na ke karewa. to an mada almajiri ne To almajiri haka ake mun da hauka ce sai a rika zuba musu abinci a kwalla. wallahi ina zuba mishi ma baya isan shi kaga wannan Kudin ki aka so abincin? To kada ki kara barwa. An yara nan ba to rufe yake sha ba. Ba ki ga idan su kwacaca su? almajirin ba su iya na yanzu ba Ai bari in ga ko barawon. barka dai wanda nake gani a kai rayuwar duniya na hakuci ba da me nake gani wanda nake ga ma motar ta zo Allah nake ga ma ita ta kai ta ko kai ka kawo hakuri shi ike wato hakuri shi kai ka sai ka dafa dutse haka ne ai ka Hausawa suka ce ma hakurci shi ke dafa dutse har isharo man sai yanzu ka zo ka leka ta bature ko asi mai moto everything of the motor komo tana sannan ake kawai like this kai ya ka zama ya kamar to babbar saman mala babbar ce Allah nake gaya ba la ila illa ya kaji to Allah ya kawo ranar bikin amma za ka ga tukin ganganci a amma Allah nake gaya ma zan yi tuki da barin hagu zan yi tuki da barin dama amma zan yi tuki da tsakiya zan yi tuki da baya boda hannu boda kai ka ganta mai wuta biyu ka ganta babbar ce a'a kamar ita wannan mai wuta biyu ne wannan mai wasan akwai gwafuwa